to in mutum ya samu kanshi a cikin mutane wayanda suka jahilci al'amari na irin wannan ciwo na annoba suka jahilci fiƙihun da aka shimfiɗa, na farko dai ya lazimci shi kanshi, ya lazimi kanci, ya lazimci gidanci, ya kare iyalin shi daga su, sannan ya ci gaba da lurar da su, domin al'amarin mai sauƙin fahimta ne, amma abin da ake tsoro kada sai ya auku sannan su yi imani, kada sai ya auku. Akwai garin da malami ya ce ba zai bar juma'a ba, waye sai hana shi, amma yanzu ya ga an hana shi. To haka su ma za su zo su gane, amma abin da ake tsoron ma mutane kada lokacin kuma lokaci ya ƙure mutane su ta mutuwa haka na a banza, sannan kuma ba samu ladar ba, domin fikihun shi ne in ana annoba ka lazimci gidanka, ka lazimci garinka. A wannan munasaba ina so in kira fi sabilillahi mutane da ke jihar Kano don Allah su tsaya garinsu, domin na ji mutane na gudu suna shiga ƙauyuka domin sun tabbatar cewa akwai cuta. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in akwai cuta ku tsaya inda kuke, na ciki kada ya fita, na waje kada ya shiga. Yanzu da suka tabbata akwai, suna neman gudu. Su din ne aka ce ku ajiye juma'a, ku ajiye buki, ku ajiye kaza, ku ajiye kaza, suka ce a'a an hana mu sallah. To yanzu gashi na abin da muke gani, yanzu haramun ne wani ya fito daga Kano ya shigo wata gari, haram, domin ya tabbata cewa akwai annoba, mutane mutuwa. Su wa tsaya gidan shi, wa yahtasib wa yasbir wa yahtasib, ya hankuri kuma ya nemi lada wurin Allah in musibar ta same shi. Allah shirya da mu.